Liquid Production. Naji na gani soyayya ta yi min magani, kin yau da ran yau guna babu idan gani. Asalin kauna nai nuni gare ki sahiba, ko ta ina a guri na kina sahun gaba. Duk tanadi domin ke nake sahiba, ya zanayi ga shaguna kin minta baba. Na baki madara ke kuma yau kin bangu ba, hawaye na zubawa zai share min yan uwa. Naji na gani soyayya ta yi min magani, kin yau da ran yau guna babu idan gani. Ke kika ce da ni duk rantsi ba za ki bar ni ba, a kwana ta shiga shikin dausi gane yan uba. Allah ne masanin abin da ke tsakani na da ke, to ki je kawai daga yau ba ni kuma ba ke. Har na tuno lokacin da muke kauna da ke, ko aika za ki je tare ne muke kaiwa da ke. Yanzu shi kenan komai da lokaci na gani, da na yi zaton cuta na ke ce magani. Gashi na gani yau kuma kin watsar da ni, to ai babu komi Allah zai min magani. Texin ne biki ko reply ba za na gan shi ba, ko na zo gidanku sam ba za na gan ki ba. In na kira